a yanzu ina jin kowa zai shigo Kano ko da shi tsohon gwamna ne zai shigo Kano a kan titin mai girma gwamna da ya gina ba wai da kuɗinsa ba ya gina da kuɗin al'ummar jihar Kano shi zai hau har zuwa gidan shi ga fitilu da ya kunna masa ga danjoji da ya sa na zamani. Bambanci wannan kusan duk wani mai shigowa jihar Kano ko kuma mazaunin jihar Kano ya ga wannan bambancin a bayyane yake. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin nan namu mai farin jini wato Insight with Farida wanda kamfanin Boko Fertilizer ya dauki nauyin kawo muku. Ni ce taku Farida Usman Tufa. Kamar kullum yau ma muna tare da fitaccen bako. Bakonmu ya kasance dan siyasa wanda ya taka matsayi da dama a siyasar jihar Kano da kuma Najeriya baki daya. Na san cewa masu kallo sun matsu su ji shin waye wannan bakon namu. To, da wannan nake gabatar muku da Honorable Auwalu Lawan Shu'aibu Aranposu. Masu kallo za su ji shin waye Honorable Auwalu Lawan Shu'aibu Aranposu kuma da wani matakai ya taka a siyasa. To farko dai kamar yadda kuka sani da sunana Auwalu Lawan Shu'aibu wanda aka fi sani da Aranposu kuma mataimakin shugaban wannan hukuma ta KAROTA. Wato dan gurguzon gwamnati kuma dan karamin hukumar Nasarawa wanda za mu ce mu siyasa dai mun shige ta ne domin goyon bayan waɗanda muke ganin ko muke da yakinin cewa za su so da abu na ci gaba a jihar Kano wadda ita ce jihar da muke da ita tilo guda ɗaya. Wanda zan ce kusan na fara bibiyar ko shiga harkar siyasa a 1999 lokacin da aka dawo demokradiyya a wannan karan, wanda wani lokaci na yi agent na jam'iyyar PDP a 1999 lokacin zaben gwamna kenan, injiniya Rabi Musa Kwankwaso wancan lokacin. Kuma tun daga wani lokaci mun kasance wato masu bin ɗariƙa ko kuma goyon bayan shi injiniya Rabi Musa Kwankwaso saboda muna da yakinin cewa mutum ne mai kishin al'umma. Bayan nan kuma duk da ba siyasa muke ba irin zamu ce full time, muna siyasa mu muna kwadagon mu wanda da shi muke dan tafiyar da rayuwar mu muke kuma kula da kanmu, wanda har Allah ya kama lokacin da aka yi gwamnati. Zan ce na dai shiga siyasa tsindin wato irin 2010 kenan, lokacin da zamu ce ana gabarin dawowar shi injiniya Rabi Musa Kwankwaso karo na biyu, wanda a wannan lokaci kuma social media tana sabuwa ba kowa ma yake yin ta ba. Akwai lokacin ba dan Facebook nan ma bata zo ba, ana irin su Yahoo groups din nan wanda wasu na goyon bayan shi gwamna na kai a wannan lokaci, kuma muna goyon bayan shi injiniya Rabi Musa Kwankwaso akan ya dawo. Alhamdulillah muka yi nasara kuma ya dawo. Muka ci gaba da saboginmu da goyon bayan gwamnati, ba wai don mu shiga cikin gwamnati ba ko a cewa mun zama irin full partisans. Muna goyon baya ne domin ci gaban jihar Kano. An yi wannan lokaci kusan an gama zuwa 2015 yana dab da zai tafi. Lokacin mu magoya bayan Kwankwaso amma wasu sun rabu, suna goyon bayan Rabi Suleiman Bichi, wasu na goyon bayan Ganduje, to muna cikin wanda suke goyon bayan Ganduje domin ya gaji injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Alhamdulillah ya gaje shi, to based on contribution da muka bayar na tabbatar sa aka ga dacewar mu ma a jawo mu shiga gwamnati, wanda wannan lokaci yayi bayan mana tayi ma ba mu so mu shiga ba. Gaskiya mu muna ganin kamar ita harkar siyasa ko harkar gwamnati ta yan siyasa ta dan lokaci ce, kuma mutum yana dan wani abu da yake dan part time ɗinsa yake samun abin gudanarwa kai ya zo ya rasa. So a wannan lokacin aka ce aka yi min tayi na SSA na wato na ICT, wanda ba dole bane mutane su yadda, dan na dan so ne yi karba ne rejecting, ni gani nake aiki na zai samu matsala, wannan kuma abu ne na lokaci. To a ƙarshe dai na karba, aka zo ya zama alkhairi domin an taimaki mutane da yawa akan wannan dalilin a samun wannan damar, kuma mun taimaki ita kanta gwamnatin mun yi abin da za mu iya, wanda kuma shi ne ya kai mu har zuwa karo na biyu sanda shi gwamna na wannan lokacin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dawo.
shi ma kuma aka ƙara dawo da ni a matsayin wato SSA na ICT for the second time. Bayan nan muna cikin wannan tafiyar kuma lokaci guda Allah ya kadarta zan zama shugaban karamin hukuma na Nasarawa, akai mun tayi shi ma ba tare da tunanin hakan ba ko sa abin a zuciya, kuma Allah ya sa na zama shugaban karamin hukuma. Aka zo aka yi shekara 3 aka kammala, kuma yanzu Allah ya sa muka tsinci kanmu a cikin wannan gwamnatin ta injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma ga mun yanzu ina deputy managing director na hukumar KAROTA. Masha Allah, ran kai daɗi. Wannan dai zamu ce a takaice ne, saboda in aka ce za a ci gaba da tafiya akwai labarai da yawa. So ka fara siyasa ka ci tun daga agent. So menene ya ja hankalinka haka ji wannan siyasa kana so ka shigo ciki? A wannan lokaci abin da zan ce a zuciyata wato muna son a ce tun da lokacin nan kamar sojoji ne suke mulki, mun san akwai rashin yanci, bayan rashin yanci akwai rashin ma kawo abubuwa na ci gaba. To muna ganin kamar dimokuraɗiyya a wannan lokaci ita za ta kawo, kamar yadda muka samu tarihi a baya cewar dimokuraɗiyya ta fi ba da yanci, ta fi kawo ci gaba, kuma akan saurari ra'ayi na al'umma. Wannan shine kusan zan ce dalili na farko da yasa na goyi bayan ko na shiga harkar siyasa. Abu na biyu kuma a wannan lokacin abin da nake so, tunda kamar mutum yana aiki a private organization yana ganin kamar ba shi da job security, na san in an ce Allah ya sa muka samu dama gwamnati da muka kafa ya samu aikin yi a gwamnati. Wannan abubuwa guda biyu su kaɗai suka sa na shiga harkar siyasa. To kuma ga inda na samu kaina yanzu. Sosai, an ci gaba sosai. Ka taba zama cikakken dan jam'iyyar APC, kuma kwatsam lokaci guda sai aka ji ka canza jam'iyya. Shin menene dalilin da yasa ka canza jam'iyya, ka canza daga jam'iyyar APC ka koma jam'iyyar NNPP? To kamar yadda mutane waɗanda suka yi biyar siyasa ta ko kuma suke bin siyasar jihar Kano sun san yawanci wasu za su iya samun labari ko abin da ya sa na bar jam'iyyar APC, wasu ba sani ba, amma yanzu da kika yi tambaya dole ne yana ba da ansa. A koda yaushe tunda na zo na zama dan siyasa a wannan lokaci, wato na shiga sabgar siyasa, na gano cewa ita siyasar wata mu'amala ce ta daban, sannan kuma mutanen ma su ma da zaka yi mu'amala da su ma mutane ne daban-daban. Domin in ka duba a baya rayuwarka, ba maki mutane akwai wanda kai primary school da su zuwa yanzu ma baka taɓa samun contact da su ba, wasu ka zo kai secondary school su ma babu. Saboda haka ita ma harkar siyasa yanzu kana zuwa ka haɗu da mutane, gobe ka haɗu da wancan. Amma tunda ita Allah ya kadarta abu ne da kai kake yin shi ya zama ma kamar wani abu kariya, to shine dole ka nemi mutunci a ciki. To duk sanda ka fuskanci cewar tsarin da zai zo ko kuma tsarin da ake kai mutuncinka ba shi da wata daraja ko babu mutunci a ciki, dole ka nemo kanka alternative. Wannan shine farkon dalilin da ya sa ban so jam'iyyar APC ta yi nasara ba, saboda in ta yi nasara a wannan kadamin ba ni da wata daraja, ba ni da mutunci, kuma ba ni da wani stake ma an yi gwamnatin. Saboda haka dole na nemo wa kaina mafita da mutane na da kuma abokanan siyasa ta. Muka fara kokarin duk abin da zamu yi na building relationship tsakaninmu da wato jam'iyyar adawa, wanda kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kudin sabulu. Alaka da muka kulla ko kuma koma cikin wata jam'iyyar ba wai don neman a bamu mukami ba ko don zamu yi wata takara, babban burinmu shine mutuncin. Ko da ba za mu samu komai ba, akalla dai da wanda zai ci zarafinka ko zai wulakanta ka, to gwara wanda ba zai wulakanta ka ba, wanda shi ba shi da wani business ma da kai ya samu. To da wannan yakinin muka shiga, kuma Allah ya tabbatar ga mu yanzu sai gashi ma har muna dan taimaka mai girma gwamna wajen dafa mai da kula da wannan wajen da. Wasu suna gani kamar ba aƙida ba ce ta sa ka canza jam'iyya, suna ga kamar wata buƙata ce ta siyasa ta sa ka canza jam'iyya. Me zaka ce game da haka? Ai inda buƙata ce, ina ganin sanda aka zo na koma, ibin do ban koma officially na koma jam'iyyar NNPP ba kafin zaɓe ko, amma ni na san na bar jam'iyyar APC a wannan lokaci, kuma ba ni da buƙatar jam'iyyar APC ta yi nasara. Kenan tun kafin zaɓe dai kana da alaƙa da 'yan jam'iyyar NNPP? Sosai
har shi mai girma gwamna. Saboda haka babban burinmu a wannan lokacin jam'iyyar APC ta faɗi, kuma alhamdulillah ta faɗi. Kuma bayan nan akwai lokacin da aka zo wato kusan ana shari'a bayan mai girma gwamna rantsar da shi, akwai shari'a da ake yi ta zaɓe, wanda a wani lokacin bayan yi hukunci na tribunal, an zo an yi hukunci na appeal, kusan zan ce majority ma da suke kwankwasiyar 80 to 90% sun give up cewar za a kwace gwamnatin na abawa a APC. Ko in dai dan bukata ta sa nake yin NNPP ko kuma nake yaƙar wancan tsarin, to da a wannan lokacin da sai ne backsliding da koma da ce ai dama can ba da gaske nake ba, amma a wani lokacin ne nake ƙara zuba wuta, nake ƙara wato barbaɗa fetur domin ganin cewar ni ba ni da wani wato mu'amala ko alaka da jam'iyyar APC a wannan lokacin. Wani ƙalubale ka fuskanta a lokacin da ka canza jam'iyya? To zan ce ni gaskiya bana jin akwai wani ƙalubale da na fuskanta. Ni canja jam'iyya da ne zan ce kawai ni na canja jam'iyya ne domin faranta wa zuciyata, kuma na samu wannan farin ciki. Dan ina jin ni a yanzu kusan daga yarinta ta har zuwa yanzu babu ran da na shiga cikin farin cikin da irin ba zai fa misaltu ba, shine ranar da aka yi hukunci na Supreme Court, ranar da aka yi judgment cewar Abba gida mai girma gwamna shine gwamnan jihar Kano. Wannan ranar har yanzu in na tuna farin ciki nake yi, ko babu ko sisi a jikina zan yi farin ciki saboda wannan. So ina ganin ko sanda aka ce an tabbatar da shi shine zaɓen gwamna lokacin da aka gama zaɓe, ban yi farin cikin da na yi kamar wannan ranar da aka ce Supreme Court ta yi judgment cewar shine zaɓen gwamnan jihar Kano. Wasu suna gani kamar kana da kyakkyawar alaka da Abba Ganduje. Shin har yanzu wannan alaka tana nan? Kin san a kodayaushe wani dalilin yakan leading to wani dalilin. Gaskiya ne. Yawanci abin da yasa na bar jam'iyyar APC a wannan lokacin ni ba ni da wani issue da su, zan ce akwai understanding. To amma akwai kamar da na faɗa mutunci na da ko wato nasarar ni kaina da mutanen da nake mu'amala da su ba zai samu ba a wani lokacin. Su kuma kamar su misali su Abba da kake magana, su ba su kalli wannan ba, tunda ba su yi kokarin su intervening ba ko su yi consulting wani abu. Su ga menene matsala. To saboda haka tunda ba su yi ba, dole ni ma na yi taking decision for my irin nasarar kaina. So na yi wani taking wannan decision ba tare da lokacin wai cewa dan ina da wani issue da su ba, kuma komai ya tafi daidai. To amma dai tunda su wancan tsarin suke so, dole ba su ji daɗi ba, kuma su suka ɗauki abin kamar ba mamaki ma'amalar iya ta siyasa ce. Saboda haka shikenan kowa ya kama gabansa. Kamar yadda na faɗa miki a baya, akwai wanda aka haife mu gida ɗaya da shi, yanzu ba ma tare da shi. Akwai wanda muka yi primary school da shi, yanzu ba mu ƙara haɗuwa da shi ba, secondary school. Ba ina miki magana bambancin siyasa ba. Kowa ya kama gabansa ya ci gaba da rayuwarsa. To life goes on. Ba wani magana cewa wai sai da wani za ka yi rayuwa ko babu wani ba za ka yi rayuwa ba. So mutumin da ka haɗu da shi 'yan shekaru, misali a ce shekara 8 ko 7, shine za ka kasa yin rayuwa sai da shi. A matsayinka na mataimakin manaja na hukumar KAROTA, ka zo sabo, wani sauye-sauye ka zo da shi, kuma wani sabon tsarika za ka zo al'ummar jihar Kano da shi a matsayin albishir na gyara da za ku kawo? To alhamdulillah, kusan za mu ce ita hukumar KAROTA kamar yadda aka sani an assasa ta wajen shekara kusan 13 yanzu. A wannan lokaci da aka assasa ta, jihar Kano bata kai yawan al'ummar da ake da ita yanzu ba, bata kai wato ababen hawan ma da ake da su a wannan lokacin ba su kai yawan yanzu ba. So da haka an samu faɗin garin ya ƙaru, an samu ƙarin titina, an samu ƙarin ababen hawa. To dole ƙalubalulluka za su ƙaru da ita wannan hukuma, kuma an yi ta ne domin ta kula da cunkoso na ababen hawa da hana laifuka da titina. So tun wani lokaci da aka yi ta, ina ganin kusan shekara 13 ba ƙara yin a wani lokaci an yi deputy managing director, amma tun daga wani lokaci gwamnatin da ta zo ta gabata ko ta gaji wancan gwamnatin ba ta ƙara yin wannan ba. Wannan ya sa ita KAROTA, zan ce duk wanda zai shugabance ta zai samu kalubale na tafiyar da aikin, saboda wato yanayin aikin da yawan ma'aikatan da yawan al'umma. To saboda haka
alhamdulillah ne girma gwamna sanda aka kirkire hukumar KAROTA wancan lokacin shine kwamishina na ayyuka wanda kuma a wannan lokacin wannan hukumar tana karkashin wannan ministry tashi. Yanzu ya ga dacewar yana so ya farfado da ita, wato yanayin da aka kafa ta a wancan lokacin an dawo aiki akan haka. Yasa wannan lokacin duk da yayi wato managing director wato shi injiniya Mahmud Faisal ya ga cewar aikin ba wai don ya gaza ba, aikin yana buƙatar hannu da yawa, wato su taimaka wa shi shugaban, wanda shine dalilin da yasa ya kawo ni cikin wannan tsari ko cikin wannan hukuma nake zama a mataimaki na shi MD. Bayan ni akwai wato mataimaka da ya kawo daban-daban, kamar wato akwai SSA, akwai kuma SSR, wanda duk su ma mataimaka ne wanda gwamna ya turo su nan domin aiki. Kuma alhamdulillah zuwan zamu ce ba wai don shi managing director ya gaza ba, mun zo zuwan ya sa mun farfado da wasu abubuwan, saboda an ce dama aka haɗa hannu da karfe ko akan samu abin da ake bukata. To zuwan mu ya sa wasu abubuwan da yawa da aka ɗan neglecting ɗinsu ko kuma wanda ba a yi, wanda mun san kuma hurumi na hukumar mun dawo da su. Kuma duk wanda yake bibiya ya riga sani yanzu KAROTA an samu canji bayan zuwan mu, kuma muna ci gaba akan haka. Amma dai ko da shi abin da muke faɗa shine wannan jami'an hukumar KAROTA suna yin aiki ne domin al'umma, su ma al'umma kuma su yarda cewa wayannan jami'an suna aiki ne domin su, shine za a samu ci gaba, za a samu haɗin kai domin ganin cewar titunan mu da ababen hawan mu da rayukan mu duka sun zama wato cikin cikin yanayi mai kyau. Mutanen gari suna gani kamar hukumar KAROTA tana tsaurarawa direbobi. To shin yaya za ku iya daidaita tsakanin tsauri da adalci? To zan ce dole ne dama shi duk wanda yake aikata laifi ko kuma in short ma shi kowane bawan Allah ko bawan mutum ya ma fi son a bar shi babu doka. So duk abin da jami'an hukumar KAROTA suke yi doka ce ta ajiye su yi, kuma suna aikin nan ne based on dokar da ta ajiye su. Su kuma mutane sai su gane cewa menene wato aka ce wato mutum ya kiyaye kafin ya hau titi ko kafin ya tuka mashin ne, wato ko a daidai sau ko mota. Me ba za ka ɗauka ba, me za ka ɗauka, ina ne za ka tsaya, ina ne ba ka tsaya ba. Mutane duk suka kiyaye wannan, ba na jin za a samu wata matsala ta tsakanin masu abin hawa da wato jami'an hukumar KAROTA. To amma yes, ba za ka iya cewa kowa ya zama 100% ba, za a samu wasu suna da ɗan nasu na kasin. To amma abin da muke ta kira ko da shi ne duk sanda jami'i ba ko na hukumar KAROTA ba ko da na vigilante ne ya tare ka akan titi ya ce yana binciken wani abu ko kuma ya tsaye da kai, ya kamata ka saurare shi ka ji me ya tsaye da kai. Amma da zarar ka ce ba ka saurare shi ba ko kuma ba ka tsaya ka ji me ya tsaye da kai ba, to dole a samu wani rashin fahimta, kuma wanda shine yake haifar da duk wannan surutai da ake ta yi. Kuma irin wannan rashin tsayawa ko rashin a saurari wato jami'an tsaro ko jami'an hukumar KAROTA shi ke kawo wani lokacin mutum saboda ya san ya yi ba daidai ba ya ruga da abin hawansa, wanda wannan yakan jawo a rasa rai ko a sami hatsari dai, duk irin wannan abubuwan. So kiran da muke ga al'umma shine ko da kana da gaskiya ko baka da gaskiya, in jami'i na tsaro ko na hukumar KAROTA ya tsaye da kai, ka tsaya ka saurare shi. In kana da kalubale ka kalubalanci abin da ya tsaye da kai, ka kai ka ce ku je office. Kuma nan muna da mobile code da muke amfani da ita, wanda duk in kana da kalubale ka kalubalanci abin da aka yi ma inkari, za ka je kotun nan, so kotu ta yi decision. Gaskiya ne. To yaya kake ganin bambanci tsakanin gwamnatin injiniya Abba Kabir da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje? To bambanci wannan kusan duk wani mai shigowa jihar Kano ko kuma mazaunin jihar Kano ya ga wannan bambancin a bayyane yake. A yanzu ina jin kowa zai shigo Kano, ko da shi tsohon gwamna ne zai shigo Kano a kan titin mai girma gwamna da ya gina, ba wai da kudinsa ba, ya gina da kudin al'ummar jihar Kano. Shi zai har zuwa gidan shi, ga fitilu da ya kunna masa, ga danjoji da ya sa na zamani, sannan uwa uba akwai kudin yan pension din nan da aka riƙe kusan shekara kusan 15.
mai girma gwamna duka ya zo ya biya, wanda in an ji an kiyasta abin da mai tsohon gwamna ya biya a shekara 8 ɗinsa, ba na jin ko kashi zan ce 2.5 a cikin 10 bai biya ba. So wannan ma duk bambance ne da ƙara mai da 'ya'yanmu ko ƙannanmu ko matanmu wato karatu ƙasashen waje ga auren zaurawa. Su abubuwan ba za su kirgu ba, saboda haka bambancin a bayyane yake, ba wai dan wai bana wancan tsarin bane ba. Allah ya sani, jama'ar gani sun sani cewa wannan gwamnatin ana yin ta ne domin al'umma, kuma ana kauda san rai ko kuma wato buƙatar kai a yi komai domin al'umma, wanda mun riga mun sani da aka yi waccan gwamnatin. Ina jin a duk titunan da muke da su a cikin jihar Kano ko in ce faɗin jihar Kano nan, ina jin babu wani titi da za a ce an gyara bai fi guda 3 ba, za ka iya kirga su. So irin wannan abubuwa ne wanda ma za a ce tsakanin kamar bambancin kamar masinja ne da famanan sakatare, wanda kuma ba sai na hawa ba kin san waye famanan sakataren waye masinja a wannan harka. Kana wallafa abubuwa a kafafen sadarwa na zamani domin kayi fice kayi suna a nan. Yaya kake fama da masu maganganu marasa daɗi da 'yan comment section da sauransu? Wala ba abin da nake ji irin daɗi, saboda ni abin da na fi so a koda yaushe ma na yi posting, ban zagi kowa ba, ban yi wa kowa ƙazafi ba, ban yi wa kowa ƙage ba, mutane su zage ni. In suka zage na fi jin daɗi, saboda ai abu ne ka faɗa wani shi yake ganin ka saba da ra'ayinsa, ya ji daɗi ba, yana jin haushi. To as far as kai kuma baka ci zarafin wani ba, duk abin da nake faɗa in an zo an kiyasta shi ko an zo an ƙididdiga akan shi, ba wani abu da nake faɗa na sharri. Abu ne na faɗa na gaskiya, wani abun ma ba na kiran suna. To amma kuma su mutane saboda ra'ayin ka saba da ra'ayinsu shine su ci zarafinka ko su zage ka, suke ganin za su huce. To ni kuma wannan hucewar da suke shi yasa nake jin daɗi, kuma ko kaɗan ban zama na zama discouraged ba, ina jin daɗin yin haka. To wani shawara zaka so ba wa matasa wanda suke so su yi fice, su tsaya da kafafunsu sannan kuma su cire tsoro kamar yadda kake? To abu dai na farko, ko me za ka yi, siyasa ce, kasuwanci ne, aiki ne, ka yarda cewa Allah ne yake sa albarka a cikinsa. Kuma duk inda za ka je, dama kafin a haifi ko kakannin ka ma Allah ya riga ya yi hukunci me zai same ka, me za ka samu, ta ina za ka koma ga Ubangiji. So kakka yarda da cewar wani ɗan adam, mutum wanda yake kashi da fitsari shi ne zai ma, shi ma nema yake a wajen Allah. Saboda haka in ka yarda cewa Allah ne zai ma, to kai abinka gaba ba tare da ka ci zarafin wani ba, ba tare da ka shiga haƙƙin wani ba, ba tare da ka cutar da wani ba. In dai abin nan ka tabbatar da zuciyarka wannan abin shi ne zuciyarka take so, kuma ka tabbata da cewa ba dan kana yi bane don ka ɓata wani, wannan kai zuciyarka ce ta yarda da haka, ka je ka yi abinka. So ba wai sai siyasa ba ko kasuwanci, ko wanne ne, determination dai kawai shine matters. Turan kai daɗi, muna godiya da lokacin. Masu sauraro ko da masu kallo, ina godiya da wannan dama da wato Inside with Farida suka bamu domin mu faɗi wato ra'ayoyinmu kuma mu bayani akan wannan hukuma ta KAROTA. Kamar yadda aka sani, sunana Auwalu Lawan Shu'aibu, wanda aka fi sani da Aranposu. To masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Honorable Auwalu Lawan Shu'aibu Aranposu, wanda yake shine DMD na hukumar KAROTA. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan mu na YouTube, Facebook, TikTok, Twitter har ma da Instagram. Ku biyo mu a mako mai zuwa insha Allah. Thank you for watching.